Shin ko kun san inda za ku samu data mai saukin farashi da kuma auki? Ina masu matsalar data, kun san fara kasuwancin data? Ho ga dama ta samu. Zaka iya farawa da jarin naira 500 katar a kamfanin Fastbill Data. Datar Fastbill tana da karfin network da auki tare da cargo. Muna sayar da kowane kalar data kamar MTN, Airtel, Glo, kai har da Nine Mobile a saukin farashi. Abin da ya rage muku kawai ku shiga browser wayarku, ku danna fastbill.com.ng. Ku yi rajista domin more naku gara basar domin karin bayani. Za ku iya tuntubar mu da lambar waya kamar haka: 0800 611 3333. Fastbill Data mai saukin farashi a ko ina a faɗin duniyar nan.